babban magana Lili Fresh baban yalo bari maganin sallah na aka bada wa'aya na azhur na asar mun garba isha'i kai wai ba su zama game ham kuma lahira kashi da abin wala bari in yi sai suna na yalo kuma na akwa ni kuma suna na Lili Fresh baban yalo mai cin ubanka nake wallahi indai baka sallah ba yanzu na tuka ni son sunan ni ka ci baka a to ni dan mai baka shi kenan baka kai wallahi in baka ba kashi za a baka lahira wallahi ku Flexing bai yi dole sai da ilimi ka ka samu ilimi kan baban yalo na son kowa kan tarihin ka baba kan babba tarihi na numi ka jiya kan tarihi na wallahi ina baka mugun kashi sai kai kwana 10 wallahi kana zazzabi kamar matattar kura wallahi ko iskanci na ka te zuwa yin sallah kan baba ma na da kwana amma kan ji baban yalo yana shan wayi wallahi na har security kai ko gani ban yi ha I'm a rapper, I'm a singer, I'm a hustler every day. If you wanna hate me, I don't care about you. If you wanna be like me, put it more effort. I'm a rapper, I'm a singer, not me hating anybody. Don't nigga when you see me just silent for my life. Never hating anybody, this is my lifestyle. Nobody making me to change my lifestyle. Hustle every day, you just get a lifestyle. Nobody promoting anybody.